Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya kasance yana son wasu nau'uka na abinci kuma dukkaninsu na da amfani ga lafiyar ɗan adam. Dabino na cikin jerin abincin da annabi ke yawan ci, har ma yana faɗin cewa duk gidan da babu dabino a cikinsa to lallai babu abinci a wannan gida. Kaɗan daga cikin amfanin dabino shine yana baiwa zuciya rigakafi domin hana ta kamuwa da cututtuka. 'Ya'yan itacen ɓaure na cikin kayan marmarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke ci, kuma masana abinci mai gina jiki sun ce ɓaure na maganin cutar sukari ko kuma diabetes a turance. Kazalika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana son alkama, wadda masana suka ce tana taimakawa wajen ƙara kaifin basira. Shugaban namu ya kasance yana cin inabi, wanda ke maganin cututtuka da dama a jikin ɗan adam, ciki har da ƙara ƙarfin ido. Sai kuma zuma, wadda fiyayyen halitta ke cewa tana maganin duk wata cuta, kuma an ce yana shan zuma haɗe da ruwan ɗumi a duk safiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cin 'ya'yan itatuwar rumman, kuma a cewar masana amfaninsa ya kunshi magance ciwon daji ko kuma kansa a turance. Sai kuma zaitun, wanda aka ambace shi a wasu ayoyin alkur'ani mai girma. Ana dai yi wa zaitun kirari da abincin annabawa, kuma yana maganin ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Kankana na cikin jerin 'ya'yan itatuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yawan ci, wadda kuma masana suka ce tana da amfani da dama, ciki kuwa har da rage teɓa. Nama abin so ne ga shugaban duniya da lahira, kuma kamar yadda aka sani, nama dai shi ke ƙawata abinci, sannan yana taimakawa wajen gaggauta warkewar miki ko kuma rauni a jikin ɗan adam. Kazalika masoyin namu kuma ɗan gatan Allah na son kabewa, wadda masana suka ce tana da amfani ƙwarai wajen gyara fata. Farid wani abincin larabawa ne da ake haɗa shi da burodi da farfesun nama, kuma annabi na son wannan abincin sosai, inda har yake cewa falalar na Aisha akan mata kamar falalar Farid ne akan sauran nau'ukan abinci. Sallallahu alaihi wasallam.